Fatima, Fatima nana, Fatima nana. Lallai ya dole zana gaishe da bangon sukari, ya shehana tijaninmu uba na gari, barhama kaulahi na zo a daɗan sadari, ya bani sirrikan baiti a gurin masoyina. Ta saita na a dukkan yanayi, uban da shi ya kawo mani canjin yanayi, ya shehana Adam Anwari ina kwaɗayi, ka ƙara tsai da ni kan hanyar masoyina. Abin yabona sai ni Jamal masoyina, na shehu mai kusa ƙaunar ka tana raina. An ga sai da murja makurar nazari, idan da kuwa a yawa lamari, baka da wariya kan dukkan al'amari. Zakira Abdulrahman ya masoyina, ya abin yabona sai ni Jamal masoyina, na shehu mai kusa ƙaunar ka tana raina. Da sallama nake zuwa a gare ka bane, ya sayyidi Jamaluddin kuyi mani lamuni, na so da soyuwa a gare ku aya masani, sarka a gurin sidiya Maryam masoyina. Ya abin yabona sai ni Jamal masoyina, na shehu mai kusa ƙaunar ka tana. Lallai saboda kuwa ake yin dukkanin uzuri, a da'irar ma'aiki kuke al'amari, duk wanda ya bi kusan baya shiga garari, don ku ne kuke saita masoya a manzona. Domin ku ne ake cewa malumuna, kowa ya zo gaban ku kwarai sai ya risina. Ai domin ku ne magada Allah masoyina, masoyi. Ya ango ga sidiya Maryama, masoyi. Sai ni Jamal karan himma, masoyi. Ku bani na kama masoyina, domin isar sayyida Hafsa ya masoyi. Ya abin yabona sai ni Jamal masoyina, na shehu mai kusa ƙaunar ka tana raina. Abin da babu ku ni nan ba na ra'ayi, wallahi ko a ce ma na rasa ya zan yi, ina da ku ni fa ba ni zuwa yin kwaɗayi, a yana shewa Abdulrazak masoyina, ya masoyi, na shehu mai kusa ƙaunar ka tana raina. Da sayyidi sharuɗan lami ai fatahi, gare ni dan mutunci shewa Abul Fatahi, domin sharu Adam shewa ƙaran fatahi, ni dai na fake da zikokin annabi masoyina. Ya sayyidi Jamaluddin ai mani lamuni, in dinga yin yabo na ku a cikin izini, ko ban rubuta ba in yi yabon ku masoyina. Ya masoyi, ni da ya nan na so zan huta. Ya masoyi.